This is Babat Sageshwa. Soyayya, soyayya daren farko. Maker Productions. Saurara, soyayya sai daren farko, kuma ke rike min amana buri na yau bai ko. Daren farko, soyayya daren farko. Saurara, lissafi daga kanki zan faro, tsayarta a cikin mata ke ce don waro. To yayi na rashin ki da kin kauce ya tunkaro, amana ki rike ni rike ban so ki mun koro. Kauna ita ce na zazzaro, kuma ki rike min amana buri na yau mai so mai shigar wuri tun a cikin zuciya yake saka. Kauna cikin zuci tayo mana ajiya kamar dirka. Yaro mai ka da so cire dukkan shakka. Kusanto a gare ni ki ban motar ki in tuka. Kyauta zato ni ke ceto ɗaya wacce zan tuka. So ya taɓa mun zuci tun tuni kin tarko. Soyayya lissafi na daga kanki ai ya kare, furcin zance na ke kadai na ware, kasiri na da ke nake so in tare, ni alkawari haƙƙin kido zan kare, inda na taho maƙiyan sai sun dare, dukka damuwa ta ki sai na kore. So ne ya taɓa ni suna faɗin na zare, ki cire ni a ɗebuwa kare ki sani a tasko. So ne ya ta lallabo ya taɓe mini zuciya, na zama kan rago karki bar ni na sha wuya. Sansar kauna nake yi gare ki masoyiya, autar mata ke na kira zinariya. Kogin kauna an ciki kin ji na an taya, so gara da maki jata zunubi ne na sake ta. Fadar zuciyata na bar miki din duka ki iko. Daren farko, soyayya daren farko.